Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Rabbi domin ma'aikin Allah shugaban talikai, karɓi wannan waka wadda na yi ta baji da kai. Samu aiki ya sanya su tamfi na sai ya fito a kai, inda duk waƙar ka ta je ta farantaran duka mai ƙaunar ka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Yau ga mai yabo ya iske wanda ke mai yabo, daɗi daɗin daɗi annabi ni fa na asam rago. Gani yau ga ma'aiki cikin raudarsa zan yi yabo. Rabu dan abdalla da amina sanya baito tun gasa haska. Kafin da yau nisa addu'a zan yi gurin sanadi, wanda ya kama hannuna ya kai ni gun Ahmadi. Abubakar ɗan gaske ilahu ka ƙara mai madadi, ka haskake lamarinsa mahaifiyarsa sa ta zamo a gidanka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Wanda ya rike annaba har abada ba zai faɗi ba, ya rike babban bango abada ba zai faɗi ba. Wata ya mace dai ba ta haifi mutum da ya kai shi ba, ba ai ba ba za a yau ba gaba ɗaya duniya na kasan inuwarka. Wanda ya same ka ya bar waige kawai ya gaba, ya ba hanya wadda cikinta ba za a tozalta ba. Na riƙe ka riƙo na hakika san ba zan sauka ba, ai asara ce a riƙe ka a zo ana hangi ga waninka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Na dala kowa da kowa ban cirawa na kowa na ba, wanda daga na gano sai in ga ba za ya fishe ni ba. Zunubai ne a kaina ni ban gane adadinsu ba, na zo gare ka kawai na san nauyin dukan duniya ka ɗauka. Mustapha hasken shirya kai ne ka nuna gaba, daga kai aka san baya da ba a gano ta ba. Wanda kai sama ko ƙasa da ba mu gane sirrinsu ba, ya kamai saurari ɗan dago dai bayani a yau zan baka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Gaban da na ce da shi aka gane to biyo na muje, da halitta ta gane kiyama ku bana amsa muje, da kai halitta ta gane Allah kar muje a guje. Wuta da aljanna daga kai aka san da su ne ina gaishe ka. Batu na baya da na ce kai ka sanar ku zo mu tafi, cin da me aka yi mu har muka zo mana kasafi. Wa ya san an yi ashabul kafu sun sharafi, wanda ka ba mu gane Adamu ya yi da a cikin halararka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Wanda kai ka faɗa wa ya san mai gudana wace, har halittun ciki na ta wanda ilahu ya taskace. Wa ya san kasai banda ka zo manna ka fayyace, kundin sanin rabbana kai kadai ka san shi shine kadai ya san ka. Ka in je gurin wani wannan bai kamace ni ba, kai ne kadai tsani na zuwa gurin rabu bawa na ba. Kowa ya je babu kai wallahi ba za a dube shi ba, tambayar ka bari ma akan ka za a yi ta ina mai shakka. Fatimul anbiya annabi ga bashir ya iso kabarinka. Harshen da duk ya yabe ka a ce masa ya ƙuri wa yabo, ya yi ban da dukkanin harasa ya nutse a rago, domin Aliyu da Fadimatu Zahra masu rago. Kakkafe harshe na kadda in bar kakar da na bar manzanka. Ina ƙarami na annabi na yi sabo da kai,
domin salati gadon uwa da uba ina nan aka yi karaya 'ya'yan Bashir su zamo a cikinsa ga ana aka yi mun mace a cikin zikiri da salatukan da mai albarka ba a suratun nisa'i zancen ga ka gazgata walau annahum izzalamu ba wanda zai karyata an fusahum ja'u ka to dan tsaya fakar ka fita yoni baitin gaba zan fassara har ma ka sakan albarka da za su zo gun ka ɗauke da zunubai da ba adadi da kwana ya fe musu domin kamar zuban tanadi hadisin itifi da ya tuba a nan gurin ahmadi ya tara da ya wa fati gaban kabarin ya faɗa a kai masa duka annabi ga Bashir ya iso kabarinka ashiya kama hiya inda khairul wara yadda abu yake haka aka sanar da ni ba dara kitabuwar sunna ya shanya gaban su ya ketara ga ka unguwani wannan lamari yana da wuya ba shakka Huzaifatul Yamani ya ce mu kwa mun gazgata duk wani jagoran fitina da za ya fita ya faɗa mana shi da ƙabilar ma da za ya fita tun a farkon duniya har ƙarshen ta ya farfaɗa mana duka na bar iyali na a Kano na zo Madinar ka ne na biyo zuga ta mawaka masu ƙaunar ka ne gani na zo rauda ka ce nan fa aljanna ne yau cikin aljanna za na rubuta baitin yabo a gare ka na ziyarce ka kai da Abubakari hada Umara na shigo ne ta babu salamu rike da kokon bara dokaro ki ilahu ya lamunce domin kubura matan Bashir har da yaya duk su taho Madina su gaishe ka hadan Fadima Zahara don arzikin kubura dan Hassan da Hussein da Ali jarumi Haidara ka karɓi Faruk wanda yana ƙarami ya fara kira kare agun ka kalamun ce ya zo ƙasar nan ya gaggaishe ka gani yau a gaban kabarin wanda kauna babu ya shi na ruku da Abubakari Umar na kusa da shi gani nima a ‘yanta ni don kyautayin ka da shi na ruku Fadima Zahara tsoka guda a jikin manzanka domin Hassan da Hussein da Fadima ɗaha domin Ali matso gurin ɗaukar raina in ya matso ajali ka sanya hannu wajen zare ran sannu a hankali karshe dukan furcina daga ilahu sai na kira sunanka na fake ne da kai daga yau an daina bani wuya gani kusa da kai sai a ce in bu baya in zagaya dan na je sai na gane shi ma kai yake cigiya mai zai hana in taho kofar in durkusa da in gaishe ka
Assalamu alaika mabudin martaba da isa, da isar ka aka yi isa har ta amsa suna isa. Ka ishe ni ishashe dan da gwaga ni da durkusa, kar ka bar ni da kaina ni dogaro kawai su hada ƙaunar ka. Ƙarshe ina goda Allah an haifan a birnin Kano, ma'ana tumbin giwa masu yes da yes babu no. Madahu ko yabon manzo daga mu aka yi ɗanɗano, kan muna waye ya za a ce mu bar ka mu kama waninka. Ni ne Bashir ɗan dago baban Faruku autan yabo, baban Rukayya uban Bashariya Usama maliyar yabo, uba na Zara da Zara da Zara da Zara ne yabo. Ka kula min da ‘ya'yana su zamo masoya cikin lamarinka. Fatimul anbiya annaba ga Bashir ya iso kabarinka.